Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Ƙwarata Gane Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi zan nuna muku yadda ake activating na Smile Voice app. Shi dai Smile Voice app application ne na eSIM da ake amfani da shi wajen kiran waya da data amma online. Mutane yawanci da suke a ƙetare suna amfani da shi saboda sauƙin cajin kiran shi. Duka katin shi duka ana siya ne online. So duk wanda suke amfani da Smile Voice sun san abin da nake nufi. To wannan bidiyo dai za mu nuna muku yadda ake amfani da wannan ake activating na shi wannan Smile Voice app ga waɗanda yake ba su wahala. Duk wanda bai subscribe na channel ɗinmu ba muna so ya subscribe domin samun irin waɗannan bidiyoyi, ya taɓa alamar ƙararrawa domin kada su wuce shi. So hanya biyu muke amfani da ita wajen sauke application na Smile Voice app. Farko ko dai ka shiga ta Play Store ko kuma ka je ka nemo APK ɗin shi a browser. Misali Play Store za ka yi searching Smile Voice gashi nan sai ka sauke shi. Za ka sauke shi, akwai link na aje ƙarƙashin bidiyon nan wanda zai kawo ka nan kai tsaye. In kuma ba ta nan ba za ka shiga browser. Nan Chrome na shiga. So wajen searching ɗin nan sai ka rubuta Smile Voice misali APK. Ka shiga satin na farko na APK fiyo. So kun ga gashi nan. To za ka yi downloading ɗin shi ta hanyar zuwa ƙasa. Sai ka taɓa nan wajen download APK. So wannan hanya ta biyu kenan. Idan ka sauke shi ka installing ɗin shi sai ka shiga cikin shi. Misali wannan na sauke shi, zan shiga cikin shi. So wannan shine pejin da zai buɗo maka na farko. To shi dai wannan activation da ake ana yi ne da Smile number da activation code. Ba za ka samu Smile number ba sai ka siya. Ana siya a wajen agent. Duk mai buƙatar number ya yi min magana. So akwai registration cikin sauƙi za a maka da wurwuri a samun maka lamba, kuma farashin ba shi da tsada. Sannan activation code za a tura maka a email ɗinka da ka ba mu lokacin da za mu maka register. Za mu tura maka, za ka ba mu email a tura ma lambarka da komai naka da account number duka cikin email din. To wannan activation code cikin wannan email din za a tura. Dan haka dole za ka ba mu email wanda yake aiki sosai. So farko yanzu za ka je ka nemo activation code. Zan tafi get an activation code. Nan wajen zan sa email din da na yi amfani da shi wajen registration na Smile Voice ni da. So kai ma sai ka sa email ɗinka a wajen submit. Gashi nan me aka ce your activation code has been sent to your email. An tura min activation code ɗina cikin email ɗina. To yanzu zan tafi can email in je in nemo wannan activation code, in zo da shi zan yi amfani in buɗe. Kun gani ko? Your Smile Voice activation code. Kun ga activation code ɗin gashi nan. Sai ka kwafe shi. Kun ga na danne na kwafa. Sai ka koma cikin application din nan. To yanzu kaga ka samu activation code. Sai ka sa shi a nan ƙasa. Sama kuma lambar ka zaka sa da muka baka lokacin da muka bude maka. So zan yi amfani da lambata. So yanzu na sa lambata, na sa activation code. Sai ka taba login din nan. Kun ga wajen ko? To sai kai login. Gashi na ce proceed, kai taba proceed anyway. Duk wani permission kai allowing din shi. Ka taba OK na. So zan cire do not disturb. Akwai do not disturb a wayan nan. Saboda zai hana a samu a kira. So wannan kenan na cire do not disturb. Yanzu you are good to go. Zaka taba nan ga lamba ta ka ce account is ready. Ma'ana account ɗina ya zama ready. Zan iya kira kenan kawai nan wajen. Sai ka za ka sa duk lambar da kake so ka kira, kai amfani da nan kai kira. Duk wani ƙarin bayani idan kana nema za ka iya yi mana magana a ƙarƙashin bidiyon nan ko kuma ɓangaren comment. Sannan idan recharging za ka yi, nan ma muna yin recharging. In kuma ka iya shi kenan. In kuma matsala kake da ita still ka neme mu. Saboda ko ka iya wani lokacin akwai matsala. In ma ƙarin bayani kake nema still ka neme mu. So wannan kenan game da Smile Voice app. Duk wanda yake da buƙatar lamba ba shi da ita ko kuma kana buƙatar recharging za ka iya tuntuɓar mu. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon.
idan akwai mai tambaya ko wani ƙarin bayani za ku yi magana kan ɓangaren comment. Sai an jima, na gode.